ne. Dan ma na tsufa ne haƙoran gaba sun zube ɗayan galli ɗayan gaɓo ɗayan malam Jafaru ɗayan je ka tsokano ɗayan zan rama maka. Baba da aiki kake. Dan ma na tsufa ne haƙoran kallon mu ba yake ba. Tashe muka zo yi dan Allah ba tashe muka zo yi ba. Wallahi tashe muka zo yi. Yauwa tashe muka zo yi wallahi. Wallahi tashe muka zo yi. Ina wuni? Ina wuni? Ku yanzu dan Allah dan annabi kun manta she ban ba ku ko na alewa bane ba. Wallahi kyauta muka ma. Yauwa kyauta muka ma. Wallahi kyauta muka ma. Mu dama kyauta muke tahen mu. To ka taba shi yayin kyauta tahe ni ba na tahe kyauta ba. Ana yi ai. Ku ba za ku tsaya kun zo tahe wannan ba ku alewa. Ku tsaya ba ku alewa ne daɗi ma da Allah kun tsaya na wani. Ba su. A'a. Ai alewan nan ina ga ma za ku ji daɗin ta ba. Ba ma so. Allah za ku ji daɗin ta. Allah ina ga ma. Allah za ku ji daɗin ta. Ku yanzu na ba ku sarakar alewan ma ba za ku yi min godiya ba. Allah ya karba mai madina ya abana madan jiran nan masu layya da kan jaki. Ku danna mana subscribe sai ku danna mana kara ga bago da ku